cikin ne jana fara'a da samun gani muna ta dare ya su ko su o na gunguni da jam'iyyar ta su cuta ce mara magani shubar bagwai a jahar mu yayi sansani ina ma gauna bagwa ce kana ji dani da kanka za na so ka kira ni sai bago da akwai abin da zan maka nuni sai bago da akwai sirrin da kai ka sani a birnin mu na da yawan mutane siyasa a rado ba su san shi ba senator Abubakar Lolo shi za mu zaba wannan jahar Niger ba mu jihar da matasa Abdullahi Idris mai so na ni jagaba sanan ushi shi memba Aliyu shi shi za mu zaba Abdullahi Idris aikin ga duk naka ne mu mun sani jam'iyyar mu tana a hannun ka ne komai idan za a yi da dole kana sani mu zabe ka tilas a gare mu haƙƙin ka ne kwanta gora ushi shi marga mashe guduk naka ne jagaba mai sola garzo ne mai sola kai ke da zon si gaba ɗaya ne mai sola da rashin kunya wani dan saurayi ya fito zai ja da kai mai sola ka kyala dan kwal uba Abubakar Lolo yawa na gode wannan jahar Niger ba mu jihar da matasa akwai bayanan da zan yi zuwa ga mahaukata wa'anda ke gani Idris Garba ya firgita to sai ku dauko abun rubutu ku rubuta sai ya yi sau biyar haka Allah ya hukunta mai sola ya iya ya huta mai sola shi kadai ya saba kyautar mota mai sola wannan da ke son kujerarsa don rashin kuya wallahi mai sola bai yi kama da tsarin shi ba Wannan jahar Niger ba mu ashe Abdullahi